Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake haduwa a wannan shiri namu mai albarka, shirin tarihin musulunci. Akwai wani abu da malamai suke kiransa da suna al-irhasat. Al-irhasat su ne wasu al'amura da suke keta al'ada da suke faruwa a hannun wanda zai zama annabi kafin a fara masa wahayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam irin waɗannan abubuwa masu tarin yawa sun faru da shi, tara daga kan duwatsu da bishiyu da suka dinga masa sallama tun kafin annabci zuwa kan girgije da yake masa inuwa a tafiya. Sai dai akwai wasu al'amura masu muhimmanci da suka faru wayanda suke nuni akan annabcin annabi sallallahu alaihi wasallam tun kafin haihuwarsa, shine bishara da sauran annabawa suka yi a kansa. Imamu Ahmad da Imamul Hakim suka rawaito hadisi da isnadi wanda yake tabbatacce ta hanyar Abu Umama radiyallahu ta'ala anhu, yace na tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ma'aikin Allah, ya annabin Allah, menene farkon fara al'amarinka? Sai annabi sallallahu alaihi wasallama yace, ni ne addu'ar babana annabi Ibrahim, bisharar annabi Isa alaihi salatu wassalam, sannan mahaifiyata ta ga wani haske da ya fito daga jikinta lokacin da ta samu ciki na, ya haskaka mata manyan gine-ginen Sham. Wannan hadisin yana kunshe da abubuwa guda uku. Abu na farko shine addu'ar annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Wannan addu'ar ita ce abinda Allah madaukakin sarki ya bamu labari a cikin suratul Baqara, lokacin da annabi Ibrahim da ɗansa annabi Isma'il alaihi salatu wassalam suke ginin Ka'aba, suke addu'a, rabbana wab'ath fihim rasulan minhum, ya mahalicinmu ka aiko da wani manzo a cikinsu, a cikin zuriyar annabi Ibrahim da annabi Ismail, yatlu alaihim ayatik, wanda zai dinga karanta musu ayoyinka, wa yu'allimuhumul kitaba, kuma ya dinga sanar da su littafi abinda kai masa wahayi, wal hikma da hikima, wa yuzakkihim, kuma sannan ya tsarkake su, innaka antal azizul hakim. Wannan addu'ar da annabi Ibrahim da annabi Ismail alaihi salatu wassalam suka yi, ita ce ta gasgata akan annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma dama annabi Ibrahim Allah maɗaukacin sarki ya masa bishara da wasu manyan mutane da za su fito a cikin zuriyar annabi Ismail, da kuma annabi babba da zai fito a wannan yankin. Sannan da ya ce kuma ni ne bisharar Isa alaihi salatu wassalam, ita ma Allah maɗaukacin sarki ya ba mu labarin ta cikin alƙur'ani, wa idh qala Isa ibn Maryam, lokacin da Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam yake cewa, ya bani Isra'il, ya ku ƴaƴan annabi Yaqub, inni rasulullahi ilaikum, lallai tabbas ni manzan Allah ne zuwa gare ku, musaddiqan lima baina yadai, ina mai gasgata abin da yake gaba gare ni, wato abin da ya rigaye ni shine at-taura, shi yasa yace min at-taura, wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismihi Ahmad, sannan ina bishara ga wani annabi da zai zo a bayana wanda sunan wannan annabin Ahmad. Wannan bisharar da annabi Isa alaihi salatu wassalam ne da annabi sallallahu alaihi wasallam, zaka iya ganin ta karara a cikin bishara ta Barnaba, wato gospel na Barnaba, har da kana sunan annabi sallallahu alaihi wasallama a ciki kai tsaye. A sauran bisharori ba za ka samu sunan annabi sallallahu alaihi wasallama kai tsaye ba, amma za ka samu abubuwan da suke nuni a kansa, wanda wannan yake nuna maka cewa lallai fa wannan bisharar ta wanzu har bayan canje-canje da aka yi wa littafin Injila. A shiri na gaba insha Allah za mu tattauna akan annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Bible, wato annabi sallallahu alaihi wasallam a tsohon alkawari da sabon alkawari. Za mu fara da sabon alkawari, wanda kai tsaye shine abinda annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana ishara a wannan hadisin, sannan mu tike da tsohon alkawari cewa annabi Musa ya yi bishara da annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma bisharar annabi Isa da bisharar annabi Musa har yanzu suna nan a cikin abin da ake kira da littafi mai tsarki, wato holy book
alkitabul muqaddas wanda yake haɗi ne tsakanin tsohon alkawari da sabon alkawari. In muka ce tsohon alkawari muna nufin dukkanin wahayi da aka yi wa annabawan yahudawa fara da kan attaura da abubuwan da suka biyo bayanta. In muka ce sabon alkawari muna nufin abin da yake na annabi isa alaihi salatu wassalam da rubuce-rubucen waɗanda aka ce wai ɗalibansa ne. insha Allah a shiri na gaba za mu tattauna akan haka. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.